To Mr. President, interview nake so yin ma. To. Okay, to zaka iya faɗa mana sunan sabon president namu na yanzu? Shine Bola Ahmed Tinubu. To amma shi mai ƙudurinsa. Zai rike amana. To Buhari, ta yaya za a gane gaskiya kan? Zai ɗora a kan yadda muka tsaya. Hafar Allah. Okay, amma Buhari 'yan Najeriya suna sa rai a mulkin Tinubu za a samu canji. Ina so kowa ya ji a jiki. Ba zai yi ba. In dai haka ne gaskiya Buhari akwai gyara wannan mulkin. Ku ba su goyon baya. Ba zai yi ba. Yes, to ka ji abin da Atiku ya ce. Lalacewa kifi daga ina take. Amma Buhari ne yake nufi da wannan maganar. Idan kai ya ruɓe daga gangan jiki ya tafi. Baka da bakin magana. Yawwa kwankwaso, na san baka ci zabe ba amma baka damu ba. Ba yin siyasa dan gaba. Ba gaskiya bane ba. To Buhari, ta yaya za a gane gaskiya kan? Sauran ba abin da za su yi. Kamar yaya? A'a Atiku, ba na so fa ka sa baki yin Buhari yana magana. To ai ba shine Allah ba. Ko a'a dale shi. Atiku, Buhari ya fi karfin ka sai dai ka yi hakuri. A'a, ba kuka bane abin yi, addu'a shi yafi. Ba wani damuwa wannan insha Allah. Ya ba kara ba dan su ake fitar kwana mun soke shanu